كوير communication da turanci ko faɗin sunanka da personal information ɗinka. Okay. Hello, maraba, sunana Tajuddin. My name is Tajuddin. Ni ɗan ƙasar Sudan ne. I am from Sudan. Ni shekaruna 28. I am 28. Okay. I am 28. Ni malamin turanci ne. I am an English teacher. I am an English teacher. Ni aihuwar ƙasar Omdurman ne. I was born in Omdurman. لا أريد أن أطيل عليكم كثيرا. bana so in ba da yawa wanda mutum ba zai iya wannan su ba a gurbi, so nake da mutum ya ji a gurbi ya hafaza. Na gode, shukran jazilan. Thank you, thanks a lot.